Let us fly, la-di-da-di-da-di-da, to the golden sky. It's the paradise of smile where the sun always shines. Albishirinku al'umma, yau kan mun huta. Kana da buƙatan zamowa ɗan zamani a kowane lokaci. Babu daɗi yawan bin dogon layi a ATM domin uzurukanmu na da yawa. Ko cika fom domin samun sabon ATM a lokacin da naka ya ɓata. Ko kuma ajiyan kuɗi a asusunka na banki ko cirewa ko tura saƙon kuɗi. Kamfaninmu Zahal and Sons Enterprises da ke titin Ahmadu Bello, daura da filin bol da ke garin Mubi jihar Adamawa. Mun shirya tsaf domin biya muku bukatunku cikin ƙanƙanin lokaci babu je ka dawo. Kana da matsala da BVN wato Bank Verification Number ko buɗe sabon account na kowane banki? Mun samu lasisi da kuma yarjewar CBN wato Babban Bankin Najeriya Central Bank of Nigeria. Yi maza ka yi rijistan katin ɗan ƙasa domin samun NIN number wato National Identification Number. Kana muna rijistan layukan wayoyi wato SIM card ko dawo da layi da ya ɓata wato SIM swap. Ku ziyarce mu Zahal and Sons Enterprises. Kuna iya tura mana saƙon email ko ku kira layukanmu da kuke gani a yanzu. Bugu da ƙari, muna sai da wayar hannu wato handset da kuma phone accessories, kayayyakin handset kamar su batir, anti-breaker, cajin waya, sa katin kira a waya da sauransu. Zahal and Sons Enterprises. Arziki a hannunka ya fi a hannun waninka, kuma biyan bukatanku shine burinmu. Jama'a assalamu alaikum, ni ne mai suna Zakariya Aliyu Alkasi, General Manager na Zahal and Sons Enterprises. Muna maraba da manya-manyan 'yan kasuwa da kananan 'yan kasuwa, ko da yaushe farin cikin ku shine namu. Zahal and Sons Enterprises